Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Injiniya Bashir Bukar, mun mallaki wannan Trading Academy mai suna Bashi Enterprise Forex Trading Academy. A mana like, a mana share, a mana comment. So kamar yadda kake gani, ga yadda za ka seta time zone naka. Idan ka zo nan wurin da aka sa 0600 nan kan time ɗin nan, kowane time kawai aka danna shi ka rike shi zai kawo ma option. Sai ka zo ka danna akan wannan time zone ɗin nan. In ka danna shi zai kawo maka option. So time zone da za mu yi amfani da shi wannan ne UTC-5 New York ɗin nan. Shi kaɗai kawai za ka sa, sai ka zo ka zaɓe shi kawai. Shi kenan ka gama. Sai ka sake zuwa ka danna shi aka yin ka danna wannan session break ɗin nan shi ma ka kunna shi. Shi yana rabe maka tsakanin jiya da yau ne kwanaki. Zai rarrabe maka ka danna zai wannan. Sake dannawa zai kunna. To shi amfani shi yanzu wannan layin da kake gani ya bambance ma tsakanin jiya da yau kenan. Duk abin da yake nan abu ne da ya faru jiya, abin da yake nan abin da ya faru yau kenan. Shine kawai bambancin, ba zai rikitar da kai ba. So abu na biyu kuma batun kill zone. Ba ruwanka da wani indicator kaje kana shan wahala kana makin kill zone da sauransu. Kawai ka zo nan wurin pencil ɗin nan ka ɗauki wannan vertical line ɗin nan. Idan ka ɗauki vertical line ɗin nan kawai sai ka zo London session namu ana farawa ne daga ƙarfe nawa ne? Ko wannan 2 ɗin nan New York time 2:00 New York time ne. Okay. 2:00 ne amma yanzu da kasancewan lokaci ya sauya, lokaci ya canja ɗin. So muna amfani da wannan ne ƙarfe 9 ne. Sai ka zo ka sa kan 3:00 ɗin. Ka sa kai sai ka zo ka sake ɗauko wani layi ɗin. Sai ka zo ka sa akan 5 daidai. Sai ka sa 5 daidai. Daga ka riga ka ɗauki kill zone time naka kenan. Ba ruwanka da wani indicator. Wannan akan 3:00, wannan kuma akan 5:00 New York local time kenan. Kada ka manta akan 3. Gashi nan in ka ga wannan layi ɗin nan ka gan shi ya tashi akan 3:00. Wannan kuma za ka sai tashi akan 5 ne. Na gan shi nan 5 daidai. To shine wannan shine 11 kenan na Najeriya. 11 kenan. Wannan kuma ƙarfe 9 kenan. Bambancin time namu awa 6 ne yanzu. Ga ƙarfe 3 a nan in ka ƙara awa 6 ya zama ƙarfe 9 Najeriya. Wannan kuma ga ƙarfe 5 a nan in ka ƙara 6 ya zama ƙarfe 11 na Najeriya. So ka gama seta kill zone naka. Abu na biyu sai mene ya saura? Sai wannan da za ka New York open time. Akwai abin da muke kiran shi New York open time. Lokacin da kasuwa ake buɗe ta, lokacin da ake buɗe kasuwa a time na New York midnight 12 na daren New York kenan. Nasu 12 ne mu kuma namu ƙarfe 6 ne tunda awa 6 ne tsakaninmu da su. Su 12 ne. So sai ka ɗauki layin nan sai ka kawo shi nan kan 12 nasu daidai. 12 nasu daidai kenan. Wannan shine 12 ka gani? Wurin nan 12 na New York. 24 hours ne za ka gani 0:00 hours ne. To 12 ne nan. Ka gan shi nan. Sai ka sa shi a nan. In ka sa shi a nan sai ka yi zooming nashi sai ka zo. Duk candle da ya fara buɗewa daidai kan layin nan. Duk candle da ya fara buɗewa shine open New York midnight naka ka gani. Wannan bakin shi nan sai ka zo nan sai ka ɗauko wannan layin nan. Horizontal line nan sai ka zo ka sa shi a daidai inda bakin candle nan. Wannan jan candle ne. Jan candle kuma ƙasa yake yi. Daga nan ya buɗe sai ya yi ƙasa. So bari ka gani. Misali yanzu idan na cire wannan shine jan candle da ya buɗe yanda yake kan daidai nan.
to jan candle kuma yana budewa ne daga sama sai ya sauka ƙasa, kasancewan ƙasa yake. So ga inda ya bude nan daga wannan layin sai ka ɗauko wannan sai ka zo ka sa mishi a daidai nan saman shi nan, saman nan daidai a nan ne ya bude, sai ka zo ka kulle shi. Haka ya ka sa mishi suna in kana so ka sa mishi suna, misali sai ka zo nan settings din nan sai ka sa mishi din nan, sai ka rubuta sai ka sa mishi New York, sai ka sa mishi New York midnight open price, duk dai sunan da zaka gane sai ka zo ka danna OK din nan. To kaga na riga na sa mishi suna New York midnight open price nan. To yana da amfani, za mu zo mu yi amfani da shi. To ka riga ka gama wannan, sai next kuma aka je ka nema London session ne. Ta yaya za ka gane za ka yi makin London session naka? So yanda za ka yi makin London session naka shine akwai indicators da yawa wanda za ka yi amfani da shi. So kaman in ka zo nan wurin plus din nan sai ka danna akai, ka danna sai ka zo nan wurin indicators nan sai ka danna akai, sai ka zo nan kai searching, ko kuma ka zo favorite din nan already ka yi saving nashi. Gashi nan ni wanda nake amfani da shi Asia range by Nico din nan ne. Wani lokaci yana da lagging, ya taba bamu matsala shi ne muka daina amfani da shi, amma ni har yanzu ina amfani da shi. Sai ka danna akai sau ɗaya, ka danna akai sau ɗaya zai kawo maka. In baka gan shi ba za ka sa Asia range by din nan zai kawo maka Asia range by Nico. In ka sa Asia range misali sai ka zo wurin search din nan baka gan shi ba, Asia range gashi nan ya kawo Asia range by Nico din nan. Ka danna akai sai ka zo ka danna wannan star din nan zai zo na favorite naka. Next time kawai za ka je favorite ne ka dauke shi. To na riga na sa shi, sai in zo in kunna shi misali haka, na kunna shi misali haka, sorry, in zo in sa shi misali bai shiga ba, zo na danna, zo nan, zo nan na danna shi sau ɗaya shi kenan kawai zai shiga. Ya riga ya shiga kenan, sai in zo in duba ina ne ya zana min shi Asia range din nan. Yawwa gashi nan a baya, kasancewa ya riga ya wuce misali, gashi nan a baya misali. To wannan shine Asia range din, a inda nan low nashi ga high nashi nan shi ma. Sai ka zo ka ɗauki layin nan kamar yadda na nuna wannan layin, sai ka zo ka sa shi a nan daidai bakin candle din nan, bakin wannan candle din nan sai ka seta shi. To lokacin da kake seta wani lokaci zai baka wahala, akwai indicator da zaka kunna zai baka sauƙin setawa. Ka zo nan ka danna kan pencil din nan sai ka jawo wannan baya, sai ka kunna wannan magnet din nan ka danna akai, sai ka sa wannan wick magnet din nan ka kunna shi. To zai dinga seta maka abu da wuri in ka zo ka sa, sai ka zo ka sa nan, sai ka sake ɗaukan wannan layin nan, wannan horizontal line nan, sai ka zo nan, sai ka zo ka sa shi a bakin candle. Kana sawa zai kama, akwai magnet a ciki zai seta ya kama maka daidai, kaga ya seta. Sai dai shi a kunne ne ba zai baka, ba za ka samu ka seta komai yanda ya kamata ba, sai ka kashe, sai ka sa shi, sai ka kunna shi, sai ka kulle shi. Yauwa kana ji, idan ka zo wurin pencil din nan ka zo nan sai ka ɗauki wannan layi dogon nan, sai ka zo nan daidai kan candle na ƙarshen nan na Asia range nan daidai nan kana taɓawa maganin naka a kunne zai kama wurin kaf. In ya kama sai ka zo nan, sai ka zo wurin abu guda uku nan ka danna, sai ka zo ka danna akan kwaɗon nan ka kulle shi saboda kar ka yi kuskure ka matsar da shi. To kaga yanzu mun samu Asia range kenan, mun samu Asia range, mun seta ga bakin Asia range bakin shi ɗaya, ga bakin shi nan mun riga mun seta.
sai kuma ga open price, New York open price namu gashi nan mun seta shi. Sai kuma ga kill zone time namu ga sunan mun seta su kamar yadda kake gani. Na gaya maka akan karfe 3 New York kenan, gashi nan karfe 3 daidai na New York shine kill zone namu zai shiga. Sai kuma zai tsaya a nan karfe 5 na New York. Karfe 5 na New York shine zai tsaya, shine daidai time da muke amfani da shi. Sai ka dinga kullewa saboda kar hannunka ya taba ya matsa, sai ka kulle su da kwaɗon nan. In ka gama to mun riga mun gama da wannan maudu'in insha Allah. So ka je ka yi ta practicing wannan abin da baka gane ba ka tambaya sai muka bayani. So in ka fahimci wannan insha Allah za mu je gaba. Da baka gane ba ka mun magana. Kada ku manta ku mana like, ku mana share, ku mana comments. Ni ne naku Engineer Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy mai suna Bashi Enterprises Forex Trading Academy. Za ku iya ku tuntube ni a number WhatsApp nawa kamar haka 0906969428 ko kuma a Telegram handle nawa mai suna Bashi Enterprises Forex Trading Telegram handle nawa mai suna Bashi Enterprises. Kada ku manta ku mana like, ku mana share, ku mana comment. Ni ne naku Engineer Bashir Bukar, mamallakin wannan Trading Academy mai suna Bashi Enterprises Forex Trading Academy. Ga masu bukatan shiga ajijuwan mu za ku ya ku tuntube mu a WhatsApp line nawa ko a Telegram handle na. Yi sauraro lafiya. Kada ku manta ku mana like, ku mana share, ku mana comment saboda mu samu karfin gwiwan kawo muku sabbin maudu'ai. Ku danna mana kararwa. Kada a manta taya mu addu'a da Allah, muna bukatan addu'an ku, muna baran addu'a, mu sa juna addu'a. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Fatan za ku yi sauraro lafiya. Inda mai tambaya ko ƙarin bayani ko kuma comment ko suggestion za ku iya ku yi a channel ɗin nan nawa, a YouTube channel ɗin nan.